Salamu alaikum. Kai ba mana sallama a nan. Dakata ba mana sallama. Koma da baya ka shigo da baya. Koma da baya ka shigo da baya. Yi hankali kanka taka min dan autan aljanu a nan. Yawwa. Biyo ta nan. Hankali da gidan aljanu na a nan. To boka. Na a nan gurin. Ana gafarta boka. Yawwa. Na san da zuwanka kuma na san me ya kawo ka. To boka. Amma ƙarin bayani nake bukata. Boka. Ina jin ka. Na gaji da talaucin da ake a cikin garin nan. Boka. Kawai ni boka so nake ne kuɗi. So nake na fi kowa kuɗi a garin nan. Kuɗi? Eh. Kuɗi? Kuɗi boka. Za ka yi kuɗaɗe. Kuɗi! Za ka yi kuɗaɗe. To boka. Dan har sun gaya min cewa akwai aiki za ka yi kuɗi. To boka. Amma sai za ka iya aikin da za mu saka. Ai boka kowane irin aiki kuka sani. Ni ban ga abin da ba zan iya ba. Komai zan yi inda akan kuɗi ne. Za ka kawo mana bahagon sauro. Bahagon sauro? Da ɗan autan jaki. Gaskiya boka ya za a gane. Da bahagon buri. Ya za a gane wannan bahagon sauro ne boka? In ba za ka iya ba ka ba da kayan aiki musa aljanu su kawo ma. Shikenan boka. Aikin ka kai kuma ka je kai wuri. To boka. Na kwana 2. To. Aljanu za su baka sa. To boka. Wuridin farko zindin miliyan 1,037. Zindin. Za ka yi rabashi miliyan 2,237. Rabash. In kai a kwana 3 za ka ga waraka. To boka. Yawwa tashi ka je. Ala ja zamanin ka boka. Tashi ka je. Sai na gani. Tashi ka je ka isa aljanu su daukan min kai. Ba da ni ba. Fita da baya. To boka. Hankali ka taka min gidan aljanu na ana. To boka. Yau. Ha. Zanto. Kai. Isa fi ma ya ishe ni wallahi wanda na fito daga waje na cika bashi aljanin ne ma. Wajen awa 2 ina ta kiran zintum. Zintum har yanzu aljani ban gan shi ba bai fito ba. Amma bari in ci gaba da yin gani. Zintum. Rabashi. Wayo. Me kake so a duniyan nan? Kuɗi. Kamar na. Malala gashin tinkiya. Zindum. A gidan ubanka za a samu. Ai. Kamar na magana mana. Ai so nake yi. So nake na fi kowa kuɗi a duniyan nan. Kuɗi. Za ka yi. Malala gashin tinkiya. Wayo Allah. Wayo. Kai. Ni tun da ne abun nan gaba ɗaya na kasa kwanci hankali a gidan nan sai firgita na ake yi. Da daddaren ji ana ta jijjiga mun gado. Duk inda na shiga yin ji ana jijjiga mun ana wannan dina. Kai ni inda ya ta kuɗin nan ne ni na fasa yin kuɗin. Haba. Na fasa yin kuɗin. Kai. Haba. Ni wannan zindin din ma na haƙura da shi kaji. Ba wani zindin da zan sake ni na fasa yin wannan ai wasifa ce. Haka da ma kuɗin yake. Kai ka taɓa a cikin wasifa? Wayo Allah. Me kake da bukata? Kuɗi. Nawa kake so? Nawa kake so? Malala gashin tinkiya. A gidan ubanka za a samu. Wayo Allah. Billahi lazi yau ko ni ko bokan nan. Ya burkita ya ilu. Idan baka raba wannan alaƙar ba. Ha. Billahi lazi yau boka wani ko kai in baka raba alaƙar nan ba. Boka. Billahi lazi yau ni na gaji. Na gaji.
tun da na zo gurin ka aljanu suke tsoratar da ni tun da na zo ni ban yi kuɗin ba ni ban samu kuɗin ba ni kullum a wahale wannan kai ya shafa wallahi in baka raba alaƙan nan ba wallahi in baka raba alaƙan nan ba wai na rushe ma kai ba abin da na gama aiki na ni wannan tsakanin ku ne kai da aljani illa ka gama aikin ka zaka ce na gama aiki na ni wallahi dai ka dan ba hire mu mutu gaba ɗaya ba na gama aiki na ni